Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. A kamar yadda kuke gani wani yaro ne nan a hannuna mai suna Suhail Saminu, wanda yaro ne kusan in ka dube shi bai wuce ɗan shekara 5 zuwa 4 da rabi ba ko 4. Wannan yaro shi ba mun same shi ne sakamakon ƙorafi da aka kawo mana daga babban makaranta da take nan kusa da mu, wato Marafa Comprehensive School, wanda makaranta ce wadda take tana nan a nan cikin Marafa, inda wani bawan Allah, tunda mu yanzu ba ma za mu iya cewa baban shi ba, wannan mutumi ya kai shi wannan makaranta da niyyar cewa zai saka shi makarantar nan. Bayan ya kai shi, hukumar makaranta ta zauna da shi ta gaya mishi to ga yadda tsarin sa yake, ga yadda ake ga yadda ake biya na nursery, ga yadda ake biya na primary, ga yadda ake biya na wannan. Aka ba shi form matsayin shi na uba dan ya cike ba da shaida cewa ga komai ga details din shi. Yana nan mutumin nan sai ce to da Allah dan zauna da yaron yana zuwa, bari ya nemi POS domin ya samu ya biya a wayannan kuɗi. Wato tun da ya tafi shikenan sai aka neme shi aka rasa. Kuma wannan abu ya faru tun 30 ga watan Satumban nan da ya wuce, wanda muke cike na ranar Talata, wanda tun daga wannan yaron nan ya kai har yamma hukumar makaranta ta ga cewa ba za ta ci gaba da rike yaro ba, wanda ya sanya ta kawo mana shi a wajen rundunar 'yan sanda da ke nan jihar Kaduna, inda ta miƙa shi a babban sashen mu na Gabasawa da yake kusa da su, inda a wannan lokaci an yi bincike an jira mutumin nan. Yau gashi akalla kwana 3 kenan mutumin nan bai dawo ba, mutumin nan bai koma makarantar ba, mutumin nan bai nemi yaron ba. To wannan ne ba mu damar cewa wannan yaro da alamun akwai rashin gaskiya a tattare da lamarin shi. To shi sa muke kira ga al'umma, wannan yaro a daidai fuskar shiga shi ya ce sunan shi Suhail Saminu, wanda akwai sunan mahaifiyar shi sunanta Firdausi Adam, ya iya rike sunan mahaifiyar shi. Haka zalika akwai yayin shi da ake cewa mama, kuma ya ce layin Katsinawa. To mu dai anan muna son jama'a da Allah su yada wannan bidiyo har iyayen yaron nan su gani na ainihi, inda iyayen shi suke na ainihi, su zo nan babban ofis ɗinmu da ke nan hedikwata rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna, domin mu tabbatar da cewa mun miƙa ma iyayen shi, domin wannan mutumi har yanzu bai dawo ba. Ko muna ƙara kira ga iyaye kullum iyaye su sa ido ga 'ya'yansu, iyaye su sani cewa amana ce Allah ya ba su, kuma Allah zai tambaye su. Muna godiya.